zaka da ka same ni cikin gidan nan. To, ubangiji Allah kai lafiya, Allah tsari, Allah sa da aji lafiya kuma da lafiya. To amma kwana zaki ne? Kwana 3 zai. Allah kyauta. Wata? Na ma fasa. Kwana 1 zan yi. Ya kunta Allah. Kinga, miki uku ma na yi. Na yi ko na yi. Akan dalili zaka ce min in sadi wata 1? Ya hakuri, ya hakuri, ya hakuri. Duba nake. Uku ma na yi. To sai na dawo. Za mu yi a cikin gida. Ki lafiya. Na tsari. Na lafiya. Wani gida. Karawa kenan da mafiyar. Tofa. Hai. Gidan nan mure shigowa. Kai, yanzu ya ma zan yi ne wai. Gaskiya da in shige nan kwana kuma gona suna kutama, amma gidan nan mure shigowa. Don wannan jarababiyar ta fito ta iske nan ko na shige nan. Kai kura. Ba za ka gani kaji. Kai wani zurum. Wai an jima za ku raka ni gun ladi mai dan wake kuwa? A'a. To dan waken kake so ko ladidin kake so? Ai ni ina son dan wake ina son ladidin. Ikon Allah. Ai dole mu je. Ko dan mutu dan wake a gurin. Kaji ai kai ba zai raka ka wani zan ci. Da ba ta kare yaji kai ko banza ta faɗi. Ba ta karin yaji. Har reko yanzu ana sakawa cikin dan wake. Kai kawai san rai. Ya ka dinga mata faɗa min. San ranku ne dai kawai ya ta kanka. Yanzu dai za ku raka ni ko ba za ku raka ni ba? Na ku tama na ladidi mai dan wake. Wajo. Allah barka da ita. Na baka rabin garin nan. Eh gaskiya ne. Kai jama'a. Matsalar Mustafa baka san wanka ne haka zamu je wurin. Sai wa amma alaikum salam Habibu. Kustis kai ba Habibu ba Habibu Bila. To sunan irin na gayu. To suna ne irin na inyamuranci ne ko na gayu ne wai Bila. Wanda take sai da garin kwaki. Kalan wannan waka ka kuma me naka da mu? Kai dai ba ko ni dai san da ke ciki. To ba da matsalan shi. Gidana akwai kura. Gidanka akwai kura. Iyalina akwai damuwa. Iyalinka take baka damuwa take so ka ƙara aure. Kai aure ni ƙara aure a wannan halin ƙara aure. To halin menene ke faruwa to ai kana ta mana abu ne a da bai Kana wuta maka cika da gido. Ba za ka ga wannan zubi da kaji. Ni ba za ka ga mu na zubi za ka ga maka ba. Duk yanda muke da kai. Ka ga mu na zubi su. Ni ya san baki na kanin kafa na ne ai. Oi Nazbi idan tai wari maji jakkar uwa ai shegiyar ne ai kai wanda kake gudu shine matsalan ka ina na kutama gani abun ne iyalin sa ne ba iya gamsar da ita wannan dai abu ni da kake fadan a rigidan to ai ni ne maganin matsalan ka to ga ma inda rai ka san karo ni da kan dake sha saboda kana tsoranta dai akan wannan abun wani daga ai ta kwana gidan sauki me tun da dai ka ga wannan matsala an gama Allah ka ma samu magani da kawar ka lafiya ya sarki masu magani sai sarakunan masu magani tambayi da zuba ba baka ba ai yanzu in gama wallahi ita take gudu shegiyar gida da yayan kanya Allah ai kaga nan ba da sauki kace yanzu ka bar ni ai abin da ya ba yanzu dai matsalar ko wani ke da ni ga ma kai an gama dan yanzu to bari mu je kebe kawai ku kebe sirri na da dadi sirri ai kanan sirri ne Malam Habibu kutis ba ai kutis Habibu nan ga isa Bila Habibu Bila kana dum ya min ba to shikenan yanzu dai matsalan ka dai ta kare inda ka samu Allah mutum Jami'u Shifa Allah mutum ya ka tsaya an karanta ma wannan maganin idan zaka kwanta bacci kalle shi da kyau karanta mu ji Jami'u Shifa yawwa man power ka gani da yayi yawwa ka ji an ce fawa kai da ma kake binni yawwa kai da kake binni wannan idan zaka kwanta bacci irin kamar sura minti 20 ka kwanta sai ka bude shi ka sha koko so 6 ka bude wannan dan kokon ka zuba so 6 ka sha in ka sha shi kenan to wannan ba sai duka ba in shan shi ba kai wannan ka shanye shirka to wallahi ko kan wanka kake auren shi wallahi ce ta gudu jina gurbo ne fa gurbo ai ba ba ko zero ne wangin da na gaya ma da haka zaka yi yanzu dai wannan maganin in ka shanye duka to na rantsa da Allah ko da ita ne har ko menene ita ta gudu kace ko ayu ne ba babanta ko ayu babanta
wani ne ma yi wannan na ruwan nan wanda dai shi abin nan yawa to dai guda 6 nan zaka sha da zaran ka tabbatar zaka sadu da matanka saura minti 20 sai ka sha kakka sha wuce haka dan yarinyar kakka to ka ce yau akwai wurin cikin to ni wannan ma na baka ni ka je ka koda an kaji daga nan zaka ta ni ma na a ka bashi ma kawai saboda ni yanzu ka san mun hada kai da masu kamfanin nan ni ma yanzu sana'a nake na yi wallahi sana'a nake na ce yau akwai wulakanci mutumina ya wasu na maganin a'a gashi haba kai da kake ma dan boko jami'u shifa man gani bane ba jami'u shifa man power an ce fawa Allah nufin ka san da fargaba nake shiga gida kai Allah ina ga to zaka zo ka bar labari Allah macan wa nawa take guda nawa take zai ji kana nan muna zaune a majalisa zaka zo ka bar labari Audio Jungle. haba Aisha namu da Allah to me haka Ni wallahi ni ba san dawo ba. to dole ga wani sunan ne gaba ne buji Allah ba Ni wallahi ni na gaji ni ba san dawo. to na ji buji na wata buji na wata Ka ji wayewa ka kawai zaka mu wayewa ni ba san dawo. haba Aisha mu je Allah Kai ka ce ka rantse. na rantse Allah mu je Ka rantse? Wallahi ka cika yin wayewa. Allah ku nace ba Wallahi ban san wayewa.